Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri mai suna Muleka duniyar kimiyya da fasaha. Shirin Muleka duniyar kimiyya da fasaha shiri ne na Bas Media KKD wanda yake zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bas Media KKD. Shiri ne kuma da na alƙawaranta insha Allah za mu rinka zuwa muku da hirarrake da kuma abubuwa na ban al'ajabi daga al'ummar da suke cikin wannan duniya tamu masu baiwa kala-kala. Yau kamar yadda kuka sani shirin ya samu bakuntar wani dan uwa abokin aiki wanda aka ce waka ta fi daɗi a bakin mai ita, wanda za ku ji sunansa daga bakinsa. Okay, so ni sunana Musa Shehu Muhammad, amma popular name ɗina an fi sani na da Lauren. So sunana Musa Lauren. Ok, Musa Shehu Muhammad, wanda aka fi sani da Lauren. Kafin mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan za mu ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwarka a ɗan cikin ɗan sakanni kaɗan da Allah muke so mu ɗan ji tarihin rayuwarka. So ni dai mutumin garin Katagum ne. An haife ni a garin Katagum. Katagum Azare ko Katagum Zaki? Ok, Katagum Azare, Azare, ina fahimta. A nan nake karatu na. So far dai a nan nake zama. So ni mutumin Katagum ne, Bauchi State. Na fahimta. Azare. So mun gode da jin wani ɗan takaitaccen tarihin. To me kaman sana'o'in da kake yi ko kuma kafa kwarewa a kai? To gaskiya da yake dai ka san misali yanzu an ce ba za a zauna a buɗe ko kuma ka riƙe abu ɗaya ba. Nakan yi abubuwa da yawa in order to make money. Ina aski, ina ɗinki, ina waye da fentin da sauransu. So amma gaskiya yanzu abin da na fi focusing a kai shine artwork nake yi. Wato kaman zane dai na fahimci da. Zane, artwork, paintings da sauransu shine muka fi focusing a kai. Na fahimta, amma kamar wani irin zane ka fi iyawa? To zane da yake kasan zane kala-kala ne. Akwai zane na cartoons, akwai zane na gidaje, mashina, abin hawa da sauransu. So ni dai gaskiya na fi base akan zane visual art na mutum kenan. Ok. Na fi iya zana mutane haka, mutum, kowane irin mutum, jariri, jinjiri, mace, namiji, kowane irin zane inda ya talaka da mutum. So shine abin da yanzu idan na fahimce ka dai ka dan yi zane kala-kala a baya. Yanzu kamar akwai mutanen da na san su, misali popular mutane wanda idan na tambaye ka zaka ce kai ka zana wani, ka taba zana wani? Gaskiya akwai mutanen da na zana kan gaskiya. Ok, kamar zaka irga mana koda mutum 3 ko 5 haka daga cikin su? To kaga dai number 1 akwai wanda na yi recent zane na shine deputy controller na custom, wato Gambo Abdullahi Algambo, wanda yake garin Azare nan, shi ma na zana shi. Babban mutum ne, na san shi kwarai da gaske. So bayan shi na yi zane, na zana Sirajo Ibrahim Tanko wanda ya fito neman takarar nan wanda ya nemi senatorship. Na zana shi. Sannan akwai ciyaman. Ya isa, ko da haka ma ya isa. Yanzu misali, yanzu idan nace ka zana ni, zaka yi zana ni? Zan zana kawai. Zan zani sosai a gane ni, kuma ni ne a gane ni. Duk wanda ya gani inda ya san ka, so zai iya ganewa. Kuma duk wanda yake bibiyan mu still shi ma zai ke ganin artwork din ga yadda muka fara a hankali, process by process har karishewa. So yanzu na gane, na fahimta. Yanzu idan misali wani yana son zane, yana buƙatar kamar zane, kamar a wani irin abin zai iya contacting naka? To gaskiya da yake dai sofa har yanzu ba wai muna da center office ba. So muna yin shi ne a irin home service muke yi a gida ake yi. Na fahimta. So duk wanda da yake bukata na ko kuma yake bukatan any of my artworks, muna yin su. Akwai na wall irin frame haka na gini, ba koda ba na mutum ba. Mukan yi irin wannan wallpapers haka da sauransu. So ina zama a nan Kakudi ne, opposite special school, akwai bread depot. So anan Allah ya dande ka zo nan wajen za ka same ni, anan nake zama. Ok, kamar misali kana da wani abunan, wani social abunan da kake muna da handles, akwai handles ina na TikTok. Ok. Ina Mr. Switch 05 a TikTok ina kai. Akwai Facebook ina Musa Muhammad. So in ka yi sacin Musa Muhammad ka sa nickname Lauren, za ka iya gani na Facebook. Still Instagram ma in kai sacin Mr. Switch za ka gani na Instagram. Za ka gani a Telegram, za ka gani a Let's Chat, za ka gani a mene zan ce Twitter. Na fahimta. Ina da handles ne. Kuma a YouTube ma still muna nan. Lauren muna godiya. Musa Muhammad Lauren muna godiya. Sannan kuma a gurguje masu buƙatar a musu zane kamar 'yan siyasa,
kamar masu office da dai sauransu duk ko ma amare ko to duk dai masu pre-wedding pictures. Okay, to duk masu bukatar a musu zane kamar yadda Lauren ya irgo ga nan shafuka da dama wanda zaka iya contacting nasa da kuma ma kai tsaye nake kana da wani phone number da za ka kira ka. Direct contact akwai phone number na. To ga ta kamar haka. WhatsApp number na shine 090 30 13 6368. To dai kun ji guraren da za a samu Lauren kai tsaye idan akwai mai bukatar a masa zane, kuma sannan kun ga dai irin yadda muka ɗoro muku zanannuka waɗanda yake yi, to duka waɗannan shi yake zana su. To muna godiya masu kallon mu da sauraron mu, don haka wannan shafi namu na Bass Media KKD ku ci gaba da kallonsa kuma ku ci gaba da danna mana subscribe. Me fatan ka akan wannan YouTube channel namu? To gaskiya fatan mu shine mutane su ci gaba da streaming kuma a ci gaba da following Bass Media KKD saboda channel ne mai kyau, kuma insha Allah in dai kana posting ko kuma kana bibiyan channel din akwai promotion sosai kuma akwai ci gaba da yake kawowa. Muna ba wa kowa shawara ya ci gaba da bibiyan wannan channel, YouTube channel Bass Media Kakudi. To Lauren, muna godiya da ka bamu lokacinka muka hira da kai, kuma Allah ya sake haɗa mu a wani sabuwar hirar. Masha Allah. Duka kuma anan muka kawo ƙarshen hirar tamu, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da kuma subscribing din shafi na mai suna Bass Media KKD a YouTube channel ɗinmu mai suna Bass Media KKD. Nagode, naku Salisu mai Bass Kakudi.